cheese. I know we're big and we also be overseas. Guys around the world are feeling our cheese. And the ladies are screaming and talking. Like with our own phone line, you know we look tight. Make each other faster than we can spread it. Baby, hey, yo, it's a hey, yo, ata, zunari, ata. Ya, kike. Ya, usi, walki, ya, kinga. Berenga, ya, miki, dunia, nese, antakata. Kuma, ba, wende, zi, hana. Hey, baby. Wannan da aka kullun da nake ga miki zan canja ta yau kuma ana kamun homa gibdin na wanda zamu rinka takawa a cikin rayuwa bari ga miki rayuwar nan ai sai mun gama ta duk wa duniya ke kuma ba wanda zai hana mu wallahi bari ga miki dai shi yasa nake son ka sosai ka san ban da ke wallahi rayuwa ta gama lalacewa ai sai da ke rayuwa ta za ta ci gaba wallahi kai mu ga kai mu abu ne kudi godiya ga Allah kai ne son rayuwa ga Allah kai na ya dai kai bari ga miki wata labari kin san laptop din nan na ga miki yau za a kawo ta daga Dubai dan Allah ba ma wannan ba da ka taki kin ga wannan ya waye ki wannan ya ban bacci ba ah mun na nake sosai ga wai nan kuma Allah ku ya sa abu da suke a nan so ni ne su magana Allah sa su ji Ina wani? Dukan duniya sun yi zunubi sun kasa ga darajar Allah mai girma har da ke kuma da kike tsaye a nan kun yi zunubi kun kasa masa ga darajar Allah mai girma har da ku da kuke tsaye nan ya kamata ku tuba ku karbi Yesu Almasihu domin ku tsira ya musu nayi mana ka iya littafi mai suna sunana Krista babana babban bishop ne babban malami ne a ecclesia kuma sunana Krista da kike gani nan kowanne rana ta bakwai ina zuwa shiga da Pentecostal church yaran gidanmu duka kowa ya yi littafin matsarki nan duka an hada ce ta akai daga farawa har zuwa roya ta Yohana bari in gaya miki an gama ko an ga wannan littafin da karanta zai maka amfani a ke shasha menene haka wannan shine littafin da zaki bani wannan shine zai taimaka ma rayuwata ba ke da abin da zaki ke kalle kanki duba suturan da kika sa haka ake fita ke ki zo ne dan na kore su mu na yi ne siya ta cikin yanda yin mata suka fita tara zuwa nan gurin dan na ku tashi ku bar mu wuri ku bar nan ya ce mana ba ku ajin shi ne amma zuciyar mu ga Allah kaunan Allah ne ya dada shi Na karbe ka yau. Kuma me ce ka?
ka zama mai ceto na daga nan zuwa an rabu da ka haleluya na maka to ga wannan tafin ka karanta zai maka amfani a rayuwarka dan la ina ne zan samu ifitiyar ku dan Allah ba lalle bane ka zo coci din inda kaga ana sujada a cikin coci ka shiga duk coci na Allah ne ki ba da mu na san inda zan same ku ka ku da mu na san inda zan same ku Babu, Babu.